Na amince da ke. Na amince da kai. Amira. Amir. Na amince da ke Amira, ke ma amince da ni ashe. Na amince da kai Amir, kai ma amince da ni ashe. San ki ya sani ko da yaushe cikin tunani kiji. Zuciya ta isar da saƙon Amira ban agaji. Da kin amince da ni a bar so gaban ki zan yi rangaji. Da ke nake so mu je garin so ba za na kyale ki ba ashe. Kai nake so farin ciki na Amir, ba zan bar ka ba. Ko gida na sanar da dangi, gare ni ka zama uba. Dobe yanzu a so da kauna ba za a kushe mu ba. Ga azurfa ina ta gulla, da kai nake so na je ashe. Amira. Mixed Golden Goose. Kamar ki banganta ba a bar so gare ki ne tanadi. Cikar mura'adi gare ni ke ce a san ki ba madadi. Ki san ina san ki sahibata a zuci kin sannadi. Amira Amira ne da ke sai mu damke kauna. A duniya sai da kai Amira, Amira ni taka ce. Ka sa a rai za mu je da kai, Amira matar ka ce. Inda da kai zan yi wa biyayya, Amira matar ka ce. Amira masoyin Amira ce, farin ciki sai da kai ashe. Na amince da ke Amira, ke ma amince da ni ashe. Na amince da kai Amir, kai ma amince da ni ashe. Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Abdullahi, kamar yadda kuka sani jaruma ce a masana'antar Kannywood. Domin samun sababbin shirye-shirye na faɗakarwa da nishadantarwa da kuma ilmantarwa, ku hau YouTube channel ɗinmu mai suna DJ Runi mai waka TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun dora sabon shirye-shiryenmu.